A sanda wasu jarumai ko kuma wasu 'yan mata na ƙasar Hausa suka ci ɗamara na sai sun yi kwalliyar abaya da sallah, nan kuma su wasu jaruman suka ja jiki da magana yin kwalliyar abaya, kamar ita wannan jaruma ta cikin Izzar Su, wato Hajiya Nafisa Izzar Su, ita ma ta fasa yin wankan abaya. Hasali ma ita wankan ƙananan kaya ta ɗanɗasa kamar yadda kuke gani. Wadda ba wannan irin abu da Hajiya Nafisa ta yi ko a ce Aisha na Jamu shi ake so. Idan abu aka zo ana yayinsa sai kaga akwai alamun kamar shedanci ko rashin tarbiyya a ciki, idan mutum mai mutunci ko hangen nesa ya janye jikinsa daga cikin wannan abu. Kamar yadda kuke ganin hotunan ta sanye da ƙananan kaya, shine wankanta wato na fita na farko kenan. Akwai kuma wasu zafafa suna zuwa nan gaba ba da dadewa ba. Ku yi subscribing din channel din, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo idan mun dora, tun daga na hotunan bikin sallah na sauran jarumai da bidiyo na bikin sallah ɗaya bayan ɗaya da sauran abubuwa na nishaɗantarwa da na faɗakarwa a wannan babban channel din tamu mai suna Komai da Ruwanka TV1, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku yi subscribe, ku yi like, kuma ku yi comment.